tunanin me yake yi haka? Kai dai kawai ka bari. Wallahi Allah tunanin yadda za a yi kama sana'a nake yi. Sana'an ma na rasa yadda za a yi kama. Sana'o'i nan kana tsaya kana bata lokacin ka? To wace irin sana'a kake so yanzu in kama wacce zan yi? Ha, kai dai bari kawai. To ka ce in bari sai ka bani shawara. Ha ba. Allah. To shi kenan ba magana kai ka san cewa ni yin sana'a kowace iri ce. Kowace iri ce. In dai za a buga a kwashe a samu imanin zai yi ta. Allah wallahi. Kawai ka tashi mu fasa. Allah. Kawai to amma ka san ne saboda ka saba za su iya gane ka ba an fasa. Ba dai nan gurin mai shayin nan wani abu za ka ce. Allah na gode. Roƙon Allah muke yi haɗa mu da masu san mu. Dai wancan me yake namun shi ne bani. Sama kai roƙon Allah muke yi haɗa mu da masu san mu. Roƙon Allah nake yi haɗa ni da masu suna. Haka ne mai san ka abin ka so ne maƙiyan ka abin gudu. Ɗan uwan maciji da ka gan shi ɗauki sanda. Dare ya fara dare mamma kai bari yan ga masoyan waɗanda suke mana alheri. Yo dare ya fara yin dare. Da gida ji mana. Ya shayi dan hada masa shayi. Zo mana kai. Kai wai wannan. Nagode. Wani me yake faruwa kuma za ka tsaye da ni? Kai, ban irin da kuma zan bashi. Malam ka bashi kuɗi shi. Ba kai kace a bani shan ba za ka kace a bani kuɗi shi. Kan malam shi kin dalla me ne haka? Allah malam. Ba za a ba ni ba ni da kuɗi ba kai kace a bani kuɗi. Yan yin faruwa ne mai gida. Wannan gayan da kuke ji da gani ko ina ganin suna hada baki ne da dan uwansa ko da yaushe suna zuwa suna cutar mutane ba abin da yake damu lafiyar sa lawai zai a bashi kuɗi domin zai biya wa kansa bukata wannan abin da kike bai dace ba wannan abin da yake a kake amma zo